sai ka yi takwas a Bauchi Kaura gwamnan mu. Ko dai mun yarda san ba za mu yi canje ba. Kaura ne gwamna yau yana nan har gobe. PDP za mu sake zama ran zaɓe. Ka gane shiri gwamna. Mu je gaba dai Kaura. Manuniya bana ta nuna. Mu je gaba dai Kaura. Mai fada da kai sai dai sauna. Mu je gaba dai Sarki kuman dawa na mijin zaki. Mu je gaba dai Sa su gwamna Kaura mamaki. Mu je gaba dai Kai ne direba mai take birki. Mu je gaba dai Kai za ka kai mu kai ka iya tuki. Mu je gaba dai Kaduna shagiya ya sani a hanya. je gaba Shi ya ce na kai da gwarzon jam'iyya. Mu je gaba dai Ta koshe ba bakara shiri niyya. je gaba dai Muna a gwamna Kaura har gobe ba za mu yi canji ba. 99 record. Sai ka yi takwas a